Lokaci biyu. Daga cikin lokuta guda biyu, akwai tsayayyen dare kuma akwai jajirtattar rana. Me yasa na kira su tsayayyen dare da jajirtattar rana? Domin tsayayyen dare shi ne daren da ka yi amfani da shi baka bar shi ya tafi a banza ba, domin kawai ka samu dacewa ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ka samu yarda ta Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ka samu gafara ta Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Kuma shi ne daren da ka zauna ka tsara kasuwancinka, ko ka tsara sana'o'inka, ko kuma ka gudanar da wani aiki cikin ji wanda wannan aiki zai kawo maka ci gaba a cikin rayuwarka. Kada ka zamo masu kasalallen dare. Menene kasalallen dare? Shi ne daren da aka ɓata wajen kallace-kallacen fina-finai da waƙoƙi da kuma zaunawa ana gyama-gyammai. Kada ka zamo cikin masu ɓata dararensu a cikin wannan. Ya zama na cewa kowane dare a gare ka tsayayyen dare ne. Za ka tsayo a cikin shi, za ka yi ibada a cikin shi, kuma za ka gudanar da tsare-tsaren ka waɗanda za su taimake ka a cikin rayuwa. Wannan shi ne tsayayyen dare, kuma shi ne daren da Allah yake so, kuma shi ne daren da duk mai hankali yake amfani da shi. Sai kuma jajirtattar rana. Me yasa rana na kira ta da jajirtatta? A cikinta ne mazaje suke jajircewa, a cikinta ne ake gane jajirtattun mutane, domin a cikinta ne kowanne mutum yake yin aiki tuƙuru domin cimma burin shi. Daga lokacin da gari ya waye, safiya ta yi, haske ya fara fitowa, har rana ta fara fitowa. Daga wannan lokaci ne za a fara gane jajirtattun mazaje. Daga wannan lokaci za a kuma fara gane kasalallun mutane. Jajirtattun mutane su ne waɗanda suke mayar da wannan rana ta kasance jajirtatta, domin idan ta kasance jajirtatta a gare su, burinsu zai cika, za su cimma duk abin da suke so su cimma a cikin rayuwarsu. Da wannan nake baka shawarar cewa ka zamo mai riƙe tsayayyen dare da kuma jajirtattar rana. Idan kai wannan, babu shakka za ka cimma duk abin da kake so ka cimma a cikin rayuwarka. Za ka samu duniyarka kuma za ka samu lahirarka. Amma idan ya kasance duk ba kai wannan ba, ina ga za ka mutu da baƙin ciki ne kawai a cikin rayuwarka, domin za ka ga kullum ka kasa cimma abin da kake so ka cimma a cikin rayuwarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na ku Saifu SYS. Kada a manta da like, comment da kuma subscribe.